barai ku gwada shi ayi masa tarbiya kar ma ku yarda zama da shi balle ku ne ne kama da shi in zai maka ku ci ne mishi yayi gaba ba shi da tarbiya wani sun sani daga can gidi bauta da zai na ubangiji ku malamai ku yi agaji ku sana da su Allah daya in kun sani ku yi kokari ku rike kuna yi babari kuma zai dada muku kokari zai sa ku tashi da tarbiya dokar kasa dokar mu ne taken kasa taken mu ne tutar kasar mu kasar mu ne mu daga a ganta a duniya maganan cikakken dan kasa darajar kasa dokar kasa dokar mu in muka na kasa daina kasa mana tarbiya ku tuna kasar mu uwar mu ne na cikin kasa ƴaƴanta ne darajar kasa darajar mu ne Allah ka taimaki gaskiya ku dalibai ban bar ku ba ba mu kyare malaman ku ba a kadar da ke son ci gaba da nufin a maido tarbiya ku dalibai almajirai ku dalibai ban bar ku ba ba mu kyare malaman ku ba a kasan muku magasa gaba a kasan ga ku a kasa gaba da nufin a gyara Nigeria in malami bai lura ba Allah yana kallonsa ba in bai rike hakkinsa ba yara su kan sake tarbiya to malamai an gaida ku kuma za mu kara tuna muku kun dawo amana mu da ku alasa mu sauke lafiya ai gaskiya dai ƴan ƙasa mu yi yunƙurin gyaran ƙasa yaro fa in ka sake masa zai tashi ba shi da tarbiya kowa ya san yaya ake ko ya fahimta da me ake haka malama in ta sake wata hari a gara ga tarbiya suturan jikin mu ta yalwata surar jikin mu ya dambata da wuya a ce an kunyata in an bi hanyar gaskiya baki suna ta baza mana ra'ayi suna cuza mana du rayuwan mu dangana mu bina su don son zuciya saura ka dan da zan shiga nake ammana wasu sun shiga kuma ta mu so ba sa shiga mu bina su don wayan tsiya mata da ƴan mata duka ku yi kokarin tsayuwar daka ki ga dole sai kin mallaka a maza ki aure guda daya ko dan ki zan mai gaskiya kuma ya zama miki kariya kuma kin yi kiwon lafiya a jikin ki ga kuma tarbiya kin garce ƴan iskan gari balle dabarar makiri kin huta ƙaryar ja'iri kuma kin zama mai tarbiya mata suna gwada kokari himma da irimi zahiri to da in nayi muku shawari ku kula da da'a tarbiya ku yi ayyukanku na taimako ki yi kokari tun san muku ya faɗa makan kiki binciko a maza ki aure guda ɗaya magana guda kuma zan maku in ma da zafi yayi maku wasu na ta lalata da ku kuma ba su san ku na gaskiya mata iyaye ne kuke kuma gashi mata ne kuke kuma gashi iyaye ne kuke bisa kan hakikar gaskiya ilimi fa ba wasa ba ne nemanta ba sauki ba ne mata ku himmatu dole ne ku taya mu gyara Nigeria duk ɗaliba mai tarbiya mai son ƙasar Nigeria ta yi gaskiya ta yi tarbiya ta hada da kishin zuciya shin dalibai ko kun sani ce yanzu an shiga zamani yau ba gwana kuma ba gwani sai da yi mutum mai gaskiya kowa ya aikata gaskiya kowa ya rai mashi godiya kuma wanda ba shi da tarbiya ku cire shi can gefe ɗaya Najeriyar mu ƙasar mu ne girmanta ai girman mu ne wahalar ta ai wahalar mu ne Allah kiyaye Najeriya wahalar ta ai wahalar mu ne Allah kiyaye Najeriya yara ku dai ja dan mara don ga iyaye na kira kuma gashi gwamnati na kira cewa ku rayu da tarbiya to mu iyaye don mu ji ƴaƴan mu mai masu agaji kowa ya ce shi ya gaji ƙarshen ta zai ga abin tsiya yara ku zauna lafiya ya zama ku rayu da tarbiya ku guje wa mai son zuciya halatta yi make mu gaba ɗaya a ƙasa muna da ma'aikata kuma masu kishin kunyata da kaɗan cikinsu macutata su ne marasa tarbiya ku ne idan mu ma'aikata aikin ku in kuka kyautata asirin hukuma ta kuta a kula a yarda da gaskiya kullum ka aikata gaskiya komai wuya ka yi dauriya komai yawa ka yi juriya shi ne alamun tarbiya duk masu aikin gwamnati kun san asirin gwamnati ku rike amanan gwamnati sirrin ta banda hayaniya kun dau amanan yan uwa yin wankwado da kishin ruwa ta jikin hukuma ke zuwa ya kyautu ku yi mata gaskiya to sai a rungumi kaddara daga ofisa har lebura
an taru an gama shawara koran marasa tarbiya kai ne na baya wajen zuwa kai ne na farkon tasowa ka cuce dukan yan uwa jama'a aikaci mara tarbiya ka tara aiki ta buri ka tashi ka tafi zagare ya je ya bata zaman gare mawadan su dole su kwaikwaya to sun ga shi bai nasa ba basu ko ga an kore shi ba ba lura ko an damu ba tila su wadan su kwaikwaya kuma din umur ne dole ne na gaban ka ko da dan ka ne bari na bari kai na yi ne aka samu mutum mai gaskiya aikin cikin minti daya aiki cikin minti daya ko sa hannu ko tambaya a takaice zai yi wata daya a gaban marasa tarbiya aikin ka sai ka rike da kyau in kai da kyau ka gane da kyau kai babu kyau ka ga babu kyau in ji gwamnatin Najeriya ko me kake nema kuwa yi ta kokari zai samuwa mai gaskiya bai damuwa kai da ai ka zan mai tarbiya hanyar abinci a sunkuya hanyar abinci a sunkuya a bidaita ko ta cikin gaya ko da ana yi maka dariya kai da ai ka nemi halaliya kowa ya ce tsayuwar wata a zamaniya ta karkata ce mai ya gyara ga ita maganar Bahaushe ba wuya mun samu gwamnati jaruma mashahuriya ga garuma mai gaskiya zai sha zuma a kula da da'a a tarbiya kuma sun tsaya bisa gaskiya don kau da doma da gaskiya mai murdiya son zuciya ku cire su ba su da gaskiya kuma zan tuna wa ma'aikata wasu na cikin kuma hilata bakin su dai da mazambata gane su sai an sha wuya a kula cikin kuma ma'aikata wasu sun zame muku kwarkwata kuma za ku nuna matutata ku ga da su a yi masu tarbiya magana guda a yi hankali kome a yi shi da taltali shanu a kan masu dangwali shaidan mutum sai tarbiya duk mai shirin dodorido mun buɗe kunne ga ido mai soya tsinko ɗan bado a ruwa yakan ji kacibiya to yan uwa mu yi ƙoƙari mai dauriya mu yi hankuri mu yi maganin mu takabbiri da ganinsa ba shi da tarbiya wani zai tuna shi wane ne ko a shi ɗan wane ne daga yin umarni zai gine don ba shi kauna na tarbiya saka ce da aiki shi kuwa shi ke da dama na damuwa sai ga ta nan na kulluwa an kwance can ba tarbiya da akwai waɗansu ma'aikata Allah ka yarda su kunyata fayal irin ta ma'aikata kuma sai su boye don tsiya don kar su wani su je gaba su wuce shi koko su kai shi ba fayal a ce ba a ganta ba sai can da kyar an sha wuya jaki da baka da tarbiya son kanka kullum kai daya wai baka son wani tun jiya har yau da gobe da safiya manya cikin kuma aikata bai kyau ba babba ya kunyata in an ga ta dan gargata a kula a maido tarbiya bai kyautu babba ya shantake tadi kaman zaƙin rake ofis da kai ne ko dake magana a kayan tarbiya wasu don su nuna sun isa telefon akan jawo kusa ya buga ta inda ya zo ya sa kunne yana kada tagiya an ce mu yi muku ya kuwa kun mai da ofis kasuwa aikin yana da dataruwa kan teburin mara tarbiya kuma masu yawo ofishi ba da jita-jita ta karkashi in sun ga musu murmushi su ko su kyalkyala dariya daga yanzu gwamnati ta hana haka dai ta ce a gaya mana daga 84 hijirar bana an ɗaura auren kishiya kuma yanzu dole mu zabura hanya guda ba tankwara duk mai nufin zai gagara ne yarsa ce ba gaskiya ne dahirin Musa kuwa wasu na ta zagin kasuwa wai zai zama mini damuwa don na yi waken tarbiya waken tarbiya kashi na hudu mutane bai samin lahi tun fariko kadirin wakilin maba taimako da rana da yamma dare sammako garaye mun yi roƙon dukan taimako da yare dangwani jallaba damuwa lalura bukatu suna faruwa hakika kullum suna karuwa wajen yiwuwa ko rashin yiwuwa bare samuwa ko rashin samuwa ga Allah suke raguwa karuwa ashe ko watilar mujadan mara mu bishe mu roƙe shi bai gagara mu kawo dau amanar dukan kaddara
hukumar kasa nan tana yin kira muhimmatu yaƙi akan rashawa mu fara da niyya muna addu'a mu zan fara yaƙin akan shari'a da albarkacin wanda ya zo da da'a ta'ala kasa za mu fara aza'a shirin wanga yaƙi ta zam karbuwa mutane abin nan yana kanmu ne kasan nan amanan tana kanmu ne da gyara da bacin ta hakinmu ne ashe tun da bacin ta bacinmu ne mu taru mu gyaru ta zan gyaruwa idan za a gyara abin da ya ɓaci waɗansu a gyara ta hanyar mutunci da ɗaya wasu sai an haɗa da hukunci gama sun yi nisa wajen fasikanci da gyara ne irinsu suke gyaruwa waɗansu mutane da mugun shiri akwai su a baƙi akwai ƴan gari sukan sanya kansu cikin haɗari a kullum suna kulla mugun shiri na cutar mutane abin damuwa mutane mu zan ƙara yin ƙoƙari shirin za a gyara fasahi hankuri mu wanke zukatunmu don taifari mu gyara ta daji mu gyara gari abin faharinmu ƙasar haihuwa mu gyara ta daji mu gyara gari abin faharinmu ƙasar haihuwa mu goyo a bayan shirin gaskiya mu kauce wa ƙarya da son zuciya mu gyara maran gyara Najeriya mu koyar da yara su san gaskiya su san kuma muni na cin rashawa abin nan da muni ga mai gaskiya abin yayi daidai ga mai gaskiya muna ƙara murna muna godiya mu zan masu da'a da son yan uwa mu zan masu da'a da son gaskiya da yarda da manya a Najeriya shirin wanga yaƙi ta zan karɓuwa marar gaskiya me yake faruwa marar gaskiya me yake faruwa mayaƙanmu sun ɗau igwa mai ruwa a banza idan ma ka ɗau garkuwa aboki idan za ka shawartuwa ka kuba ga Allah ka zo rashi aboki idan za ka shawartuwa ka tuba ka canza salon rayuwa akwai daure harbi ga mai shan zuma a dai ƙara jan ɗan mara maluma a koyar da yara dukan hikima a ja hankalinsu cikin laluma su zama su kishi da son ƴan uwa ku zo ɗalibai don in shaida muku ku dai nemi ilimi ya zauna muku ku kauce wa tsalle a fada uku ku nuna biyayya a koya muku sani ilimi maganin damuwa ku san ilimi ba a gadon sani ka nemi sanin naka hakinka ne ashe kuwa neman sani dole ne da ba a saye ba a sai shaitane ga wanda ya nema take samuwa akan samuwa marar ƙoƙari bahili ba ƙauye maƙi shawari ya bar yin karatu ya tai zagari ga darar sanaira dubu ko ɗari da zai je ya bayar akan rashawa a yau babu dama ta yin maguɗi na satan takarda ta hanyar kuɗi hukuma a fili tana gargaɗi idan ɗalibai kun ga mai maguɗi ku nuna asiri ta zamtonuwa na kan ɗan ji haushi idan na tuna na bana da ilimin zuwa ko'ina ku bar duba na tsufa ban dangana akwai makarantu na tsofi bana da tsofi kamar mu da ke tsohuwa akwai wasu tsofi a Najeriya da zafi a ce kun ga tsohon tsiya
da tsohon bakin jahili kunjiya da tsohon barawo marar zuciya hada su da tsohon mace rashawa idan za a gyara abin da ya baci idan za a gyara fata baci ne idan ka yi mai kyau fa don kanka ne mutane suna son ka halinka ne kasar ka tana son ka kai danta ne kayo gudumawa mu zan gyaruwa muhimmin tu gyaran ƙasa dole ne gama ba na kowa ba ne namu ne ka gyara ni ne ma in gyara ga ne ƙasar nan ta ce in mutum danta ne mu zan masu da'a da son ƴan uwa ina gargaɗe yan ka maki shawara ka yarda da Allah ka san ƙaddara ka bada kauce hanya kana kangara kadawa mu taro mu shirya dibara mafi da kasar mu cikin damuwa mu gyara kasa a idan duniya mu jawo maka mu zama lafiya mu sanya na baya akan tarbiya to rayo dada akan gaskiya a yarda da juna a so ƴan uwa shiri dai da mai rai ake duniya ina kara nana ta zance daya mu yaƙi zukatun mu in gaskiya cikin zuciya in akwai gaskiya a fili mutum bai wuyar gyaruwa hukuman ƙasar nan hukumar mu ne kamar dai mutum da iyalansa ne da cinsu da shansu ta hannunsa ne hani da umurni mukaminsa ne da gyara abin da yake gyaruwa gwafa uku sun tokare duniya hakika akwai su a Najeriya sarauta da ilimi da mai dukiya ku tashi ku himma tukan gaskiya mu jaddada yaƙi akan rashawa akan yi zato ya zama gaskiya a manyanmu an ce akwai ɗaiɗaya ka gansu a fili kamar gaskiya sa'annan a samu rashin gaskiya ake da hannunsu akan rashawa abin nan da kunya ga mai zuciya da wanda ya yarda da Allah ɗaya ga mai son kiyamar sako duniya a ce don kuɗi ba ka son gaskiya ta Allah tsare mu da cin rashawa da hanci da mai toshiya su duka na wanda ya bayar bidan mallaka da wanda ya shirya ya aiko maka ta Allah yana ce a shaida maka ka tuba ku daina ku bar rashawa ku tuba ga Allah ya yafe muku idan kun ki halin ku zai ja muku a nan duniya za a fara muku hasara bala'i ya afka muku kiyama wutar ku tana huruwa mu tsarace Allah akan gaskiya a bar bada hanci a bar toshiya da mugun nufin dole a yi dukiya mu gyara mahaifanmu Najeriya a bar boye kaya ta ƴan kasuwa haba ƴan uwa me ya zame ka ne ƙasan nan hakika mahaifarka ne ka shuka mu girba halalinmu ne saida sayarwa sana'unmu ne a bar boye kaya muna damuwa saboda butulci da mugun nufi sukan saye kayayyakin masarufi su sa ta yi tsada a gumma da ƙarfi talaka suna ce abin da ya fi hukuma ki lura da ƴan kasuwa da ɗai ba dukansu ba ne mun sani akwai masu kishin ƙasa tuntuni akwai kuma ƴan ba ni ne gwani shirin arziki ko da kayan wani suna nan suna ɓata ƴan kasuwa da ɗai ba ruwansu da Allah ya ce sukan ma fi tsoron mutum in ya ce saboda kuɗi hankali ya ɓace a nakar a doka su ɗauko ice su doka bala'i yana ƙaruwa akwai fasaɓar hasarar ƙasa suna nan suna karya jarin ƙasa su ɗebe abin da yake nan
kusa sai yanka ta daje ta hanyar kasa yana zuga kansa gwanin kasuwa wadansu a jirgi wadansu a mota akwai a mazaje akwai su a mata su kulla dabara ta hanyar fita biyar za a kama dare sun fita kamar ba a aikin tsaro yan uwa ina jami'ai masu aikin tsaro a bada a haura a magangaro a yau gaskiya ga ta tayin kuro amana idan kunci hancin taro a kamo barawo macira shawa a yau dai kasan nan tana yin kira ga dogon dan kasa a gaya zabura shirin mu yaki da yan damfara ta ala da yare dan kamun dan mara daniyar kasar mota zam gyaruwa anan ga gudare sun gauraya da mai so a banza ya sam dukiya da babban barawo marar zuciya baki ne da duna guda da daya akwai dan bayani maso tambaya juhala da wauta da kanwar kudi mutun sai yazo wayana yin kudi ka bashi kuda dan ka zai ma kudi kamar ama farike kamar gangade azo daga baya ana damuwa baraye guda biyu sun tabbata a ranar da ta kai fagen kunyata sukan sanya kansu cikin kuntata shiga uku tsalle dare ba fita mutunci ya karye cikin yan uwa a kullum kasa wai ana ci gaba mutanen kasan nan ba ma lura ba irin wanga hali a daina ba shirin wanga yaki da mun sa gaba ba zai kyale wannan bana faruwa saboda kwarewa da son zuciya da mugun nufi kan abin duniya akwai wasu yan damfara kunjiya su kan yi takardu kamar gaskiya na jebu na kariya na kinyan uwa su kan buga jebu wa yan duhuloma da jebun takardun ababen hawa ma su kan yi risiti kamar na hukuma su kan buga sati fikir nasu ma barayi macutar kasar haihuwa su kan yi su sanya su tam su gama akwai sa hannu don na kariya kuma su kan yi risiti na kariya kuma su kan shirya passport na jirgin sama su cuci hukumar kasar haihuwa da manyan baraye a Najeriya da wasu baraye kasan duniya su kan hada kai don rashin zuciya su kan sace mai don bidar dukiya waɗansu a mota da jirgin ruwa sakawacin tsaro nan yake tabbata ina jami'ai na tsaro kan bata macuta da kan shiga ko kan fita da sun ga hukuma su ceno mata shirin duk guda ne a kan rashawa akwai kankana na a ɓata gari suna nan miyago a dukkan gari a dukkan sana'a akwai ja'iri irinsu suke ɓata al'amari da baya a dawo ana damuwa sana'ar ka hanyar abincinka ne da gyara da bacin da haƙƙinka ne idan ka yi mai kyau mutuncinka ne idan manufar ka ka cuce mu ne a ƙarshenta kai ke cikin damuwa saye da sayarwa halal ne ka yi da ɗaiban da cuta haram ne ka yi haram da ta bayyana ya da ka yi da kai da hukuma jiki magayi da kanka ka afko cikin damuwa hukumar ƙasan nan hukumar mu ne da ƙauye da birnin mu haƙƙin ta ne mutuncin hukuma mutuncin mu ne wadatan ƙasar nan wadatar mu ne mu kare mutuncin ƙasar haihuwa ina tausayin wanda bai lura ba ya nemi sanin mahaliccinsa ba da bai san sanin da bai nemi haƙƙin maƙwabcinsa ba da bai san amanan maƙwabcinsa ba ya lura da nauyin da ke kansa ba bare kuma haƙƙin ƙasar haihuwa abinda ya dame su neman kuɗi da ɗai ba shi ƙauna da jin gargaɗi a kullum shirinsu shirin maguɗi a kullum shirinsu shirin maguɗi ana mai kirari ana mai kiɗi ana wani zaki gwanin yan ruwa
yana horanci yana kumbura ana shaida shi wane kun gagara gidajen ku ya boye yar gagara suna shange yar su suna yandara da ƙara bala'i kasar haihuwa ta ala kasanya wadata ta afko abinci tufafi farashi su sauko wadata da mu jalla kayake da iko ka aiko ruwan damina ta sako wadatan abinci wadatan ruwa abin tausayi ko abin dariya akwai wasu manya a Najeriya suna kushe hanyar shirin tarbiya bukatar su shine ta kowace hanya suna shirya cuta da cin rashawa sarakai da gwamnati ko ne gaba na gyaran ƙasan nan zuwa ci gaba ta inda ta rame kusa ta ƙiba gama babu lungun da ba na kuba ku zan kashe hanci da cin rashawa da kunye kira za mu amsa muku ina ne kuke so mu leka muku mu zaga mu duba mu shaida muku ƙasan nan muna ƙara gode muku a dawo dada a abar rashawa.